Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Wai za na faro waka Allah da famun wakar in na yi ta haska sannan ka ninka salati ga manzon mu zababbanka manzo mai gaskiya mai birnin Madina da Makka shi ya ce mi sallah sannan zakka azuminka annabi cece mu ranar kiyama mu samu rabo na dadi. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Yaran gwagi ni ne jiboy mai waka masoya sosai kuma masu shi albarka masu yi mini fatan alasa rayuwa ta da haska masu ce mini jiboy kullum alasa ka baka a gare ni masoya wallahi ba kamar ku hakika na bugo waka ko za ku ji ta ku ce mini ta yi daɗi. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Aure na da daɗi sannan aure na da riba. Aure bauta ne zaman salada ke diba. Da Sunusi da Mariya su ma shi suka yi kuduba. Ya bikin nan ya biki samsam ban ga mai kushe ba. Da abinci da nama a wajen galiban roba. Dangi suna murnar auren har da suna ta zubo da loli. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Auren soyayya lallaye daban da na dole shi na so murna ne shi kuma da dole fushi ne mi rawar mu juya domin yau biki budiri ne mi ta murnar auren domin auren kauna ne da Sunusi da Mariya lallai haɗin daidai ne masoyan juna ne su suka yarda a ɗaura musu aure. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Mariya kin dace da miji mai kyau mai kirki kuma mai kaunarki sannan mai yawan begenki. Tabbas an shaida Sunusi duk kula zai baki. Shawara ta shine Mariya ki biyayya a ɗaki. Ki zamo mai tsafta sannan ki kware gun girki. Rabo in yaran sai wata ran ganki da yaro kin yi goyo. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Ango kai murna domin Allah ya baka Mariya kyakkyawa sannan kuma gata da kunya. Ka rike ta amana Sunusi karka bar ta koka. Ci da sha da tufafin Mariya duk yana hannunka. Ka zame mata taki ita ko ta zamo maka shuka. Masu gulma ku kore su da kai da Mariya zaman ku zai nisa. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu Sunusi ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Abokan ango duka ku yau ina gaishe ku. Musa gaishe ka aboki amanar ango. Ba'abal gaishe ka na ango ka tare da ango. Fansir bade batu gajijina ina gaishe ka. Usman da Shafi'u kuma a yau ina gaishe ku. Sai Malam Ado da Awwalu ina gaishe ku. Alhaji Sa'idu da Zakarai ina gaishe ku. Nura na gaishe ka, Abdullahi na gaishe ka. Sai Garba Sukaro, Abubakar ina gaishe ka. Kawayen amarya gajinjina ina gaishe ku. Amira Kanawa ke ma a yau ina gaishe ki. Firdausi Kanawa ke ma a yau ina gaishe ki. Sai yayan ango kuma dole in gaishe ku. Mama Laraba sannu, Mama Talatuwa gaishe ki. Mama Azumu sannu, Mama Jummai ina gaishe ki. Mama yar yayi nera da Baba Garba na gaishe ku. Sai Baba Akaka da Baba Wangida gaishe ku. Kawu mai shayi ma na zo ina gaishe ka. Sai Oga Haruna, Mama Amarya Jos gaishe ku. Mama da
mamar Jos, mama Arfat Jos gaishe ku. Sai yayan amarya kuma a yau ina gaishe ku. Mama Hajara Sannu, Alhaji Sule na gaishe ku. Malam Ibrahim, Malam Isa na gaishe ku. Ramular da Sa'adatu kuma a yau ina gaishe ku. Sai Umma Wasila da Umma Aisha gaishe ku. Sai yayin ango kuma a yau ina gaishe ku. Lawan gaishe ka, Basiru ma ina gaishe ka. Saliya fara gai, Zahara fara gai gaishe ku. Murzaman gari, Asaba Nera na gaishe ku. Da imaman gari, Alhaji Abiki gaishe ku. Sai yayin amarya kuma a yau ina gaishe ku. Bilkisu da Hauwa kuma a yau ina gaishe ku. Anta Aisha ke ma dole a yau in ce gaishe ki. Anti Shafa'atu, Anti Salamatu gaishe ku. Anti Maimuna ke ma da Anti Ummi na gaishe ku. Sai kannan ango kuma a yau ina gaishe ku. Sani Kwado da Ummi kuma a yau ina gaishe ku. Sai autan matasa na Abuta ina gaishe ka. Babban yaro Musti, Ciboy a yau ina gaishe ka. Fati da Farida kuma a yau ina gaishe ku. Indo da Lawisa kuma a yau ina gaishe ku. Ubaida Mansur, Wasila kawo na gaishe ku. Dan autan Umma, Sabi'i yau ina gaishe ka. Sai Momi Lawan da Amira ina gaishe ku. Fatan alkhairi jiwai da ke muku dangi maza da mata. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta jasu suni ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Jiwai mai waka ina tafi a nan zan bar ku. Ango da amarya na ce ku je ku sha sha'aninku. Ku zaman ku a ɗaki lafiya kalau ba tasko. Wata rana ku haifi ɗa mu zo sunanku. Mansur Badde Batu shine ya ɗauki nauyin waƙar. Ya ce mun zo jiwai bu ko mana waƙa a waƙar mata aure. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta jasu suni ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta casu sunu ne ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta jasu suni ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Auren soyayya shine a yau aka yi shi muna ta jasu suni ango sannan sarauniya Mariya ce amarya. Neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ta a nan ba kamar haka 008010958818 ko kuma 08147894723. Buhari Gwagi Jiboy ne ana tare iya wuya tare da Nazifi Nazi yaron Gwagi mai waka.